Bala kafinta, Bala kafinta. Bala kafinta. Bala kafinta. Yau Allah lafiya? Daman biki ƴata ce ya tashi. Na ce ko ka san Kima Wood Furnitures? A'a, haba ƴan mata. A nan garin waye zai ce bai san wannan ingantaccen kamfanin ba? Kima Wood Furnitures. Ai ba da wakin kudi gaba ɗaya ba. Duk Najeriya gaba ɗaya ba inna wannan kamfanin bai buwaya ba. Ina tabbatar miki wannan kamfanin mai Kima Wood Furnitures. Ina da manyan injina. Ingantattu da ɗauko su ƙasashe da dama i kawo su ike gudanar da aikinsa daban-daban. Ai ni Bala kafinta matsayina bai kai ba. Ni ma sai dai in ba arziki, in ci arziki, in ba arziki a inda yake. Duk iya kwarewanka aiki a ce sun fi ka iya aiki kenan? Waye ne guda nawa nake? Me nake da shi me na tara? Domin injina ne da su iri daban-daban wanda suka ɗauko daga wata ƙasa ma suka kawo su. Ni ko ina daga jarin da zan yi wannan aiki. Ai zaman arziki ka tafi Kima Wood Furnitures shine zaka samu ingantaccen kaya wannan ɗan mata suke alfahari da shi, matan aure suke alfahari da shi, mazajen iyaye suke alfahari da shi. Wannan kamfani Kima Wood Furnitures zaman lafiya kwanciya. Ina gaya miki ba domin samun gadaje da kujeru na alfarma da tebur na cin abinci ingantacce zaki abinci kwanci hankali kana kwanci. Ina mai sanar da ku yan uwana ku tafi Kima Wood Furnitures. Wannan wuri ina nan a cikin karamar hukumar Dawakin Kudu daidai da Hizba. Da kaje ga kamfani na Kima Wood Furnitures. Idan kuma kana bukata ka tafi Mari kusa da Education. Ina nan Education ta karamar hukumar Dawakin Kudu. Shi ma kamfanin Kima Wood Furnitures ina nan ingantaccen kamfani ne da injina iri daban-daban da ake gudanar da wannan aiki. Idan ka zo za ka samu biyan bukata kuma za ku yi hurɗa da wannan bawan Allah mai gudanar da wannan harkar kamfani Alhaji Inuwa Kima. Idan kana da bukatar ga lambobin waya nan karin ka gamu da ɗan wala-wala ku biyo ku a san za ku samu biyan bukata. Na gode. Share hawaye, amarya share hawaye. Share hawaye, amarya share hawaye. Daga wani nan fa. To ce ne ta taɓa ita. Insha Allah kina gani. Yayi kala. Ya dace da kawai. Share hawaye, amarya share hawaye. Share hawaye. Gaskiya kawata. Bar kayan nan haka wannan ya isa. Don saboda idan muka biye wa wannan shago sai mu tattara kayan shagon nan gaba ɗaya mu tafi da shi mu bar ta inda. Kwarai ƙata maganar ki gaskiya ce. Don kuma kayan shago kowanne suna da. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Fatima Abdullahi wacce kuka fi sani da Anti Fatima a cikin shirin din Izzar So. Muna gabatar muku samun katafaren shagon mu mai suna Alhaji Babanna Textile. Muna da leshushuka da atamfofi da shaddodi gangariya. Mun bude shagon mu da muke hada kayayyakin lebe ko biki ko suna. Za ku iya samun katafaren shagon mu
a dawakin kudu kusa da kofar arewa. Saboda haka babu ranmu da manomi ne kai, dan da ko ne kai, dan share-share ne kai, ko ba ku take. Alhaji baban na textile ne kadai zai share mana hawaye. Muna maraba da zuwan ku, kowa namu ne, da karamar riba aka haɓaka. Kuna iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Muna da gama da iya ma. Labarin makaranta, makaranta, makaranta. Labarin makaranta. Labarin makaranta. Ta zamto riba da biyayya kake yi makaranta da ka zamto mai haƙuri lamarin ka kayo jinkiri. Labarin makaranta, makaranta, makaranta. Labarin makaranta. Labarin makaranta. Labarin makaranta, makaranta, makaranta. Labarin makaranta. Labarin makaranta. Juriyar ka ta zamto riba da biyayya kake yi makaranta da ka zamto mai haƙuri lamarin ka kayo jinkiri. Labarin makaranta, makaranta, makaranta. Labarin makaranta. Labarin makaranta. Ba Adam kwana biyu me yake da hankali. Gaba ɗaya na gani ma kake ka sauya. Yanzu tashi da kake a aji ma kana ba da amsa gaba ɗaya ka daina. Me yasa haka ne?
faru kenan. Ai ina yin haka ne domin na ga wasu a class ɗinmu suna jin haushi na akan ba da amsa da nake tashi nake. A gaskiya dai wannan ba hujja bace ba hujja bace ba a ce saboda wasu suna jin haushin ka aji a ce ka daina tashi kana ba da amsa aji. Ita a rayuwar nan ka sani cewa duk abin da za ka yi sai ka samu maƙiya da magoya. Maƙiya kuma? Adam kenan. Maƙiya a komai da kake a rayuwar nan dole sai ka samu maƙiya da masoya. To shikenan, in Allah yadda zan yi abin da kace. Gaskiya ya kamata a ce ka sauya. Shikenan insha Allah, amma yanzu mu tashi mu je saboda na san an shiga aji yanzu kuma an kudu sani idan ya zo ya tarba ma ciki. Gaskiya dai za a samu matsala. Ya na mu. Labarin makaranta, makaranta, makaranta. Labarin makaranta. Labarin makaranta. Hello, good morning, class. Good morning, sir. You are welcome, sir. Sit down. Sakamakon yau exam na ƙara gabatowa yau zan yi muku text. A cikin text na zan ba kowa ta ci ma da kowa sai ya kokari ya tattaro wannan nashi ya dawo da shi a nan gaban blackboard. Okay, sir. Hello, sir. Wace shi kenan ranar zuwa. Wata ujilar kuma ta taso. Don haka, mu bari sai next week. Insha Allah zan zo sai mu ci gaba da abu. Okay, sir. Thank you. Ina ma ban yi karatu ba. Allah sai ki sa a gani. A raina mu me daga faɗan gaskiya. Kai kuma malami ya haka daga bara ka ci gaba da kallona. Ban san sa ido. Daga faɗan gaskiya kawai. Me abin na kuci da Allah. Munafurci ne mana yare da kuma magana kawai. Ka da su da Allah. Wannan dan ya daga su da Allah. Ni abin da ke gaban kawai. Labarin makaranta, makaranta, makaranta. Kuna nan kina karatu? Alhamdulillah, ya kike? Ya kike? Lafiya. Kuma me yake duba? Wallahi kin ga exam fa. Civic education. Civic education ko kin san civic education yana da wahala. Wallahi tallahi. Wallahi in baka yi karatu ba yanzu sai ka fada ciki. Gaskiya sai da karatu. Amma yar wani nan san sunan kuma. Sunana Suhaila Tukur mai fada. Jamila Tahir amma an fa sani na da Jamsi. Ni sunana Hafiza. Allah sarki. Nice name. Yayi kyau. Gaskiya sai da Kike, ina son ka bayan shawara. Shawara game da me? Game da Jamsi mana. Ai dama na gaya maka, ka mai da hankalinka akan karatu, ba wai akan soyayya ba. Na san da haka. Amma ka san ba rayuwar da zai yi wa ba soyayya a ciki. Gaskiya ne. Tattalin da ke maka a cikin makarantar nan. Ya daga nan ma ya kamata a ce ka san menene abin da ya kamata kai saboda exam ce nan take gabatar ne.
Ni na zata ma za ka bani shawara akan zan da zan samu Jamsi. Ahmad za ka samara. Kenan, kai makaranta ce a dole sai ya musu ya yi haƙuri. Jamsi kin san me? Kai kin fada. Wallahi jiya da na je gida sai tunanin abin da Uncle Sani ya mun. Wai kamar ni a cikin makarantar a cikin jama'a ya dizra mu baki ga abin da ya mun bane? Gaskiya abin da ya miki kawata ni ma bai burge ni ba. Gaskiya abin bai min daɗi ba. Gaskiya bai kyauta ba. Abin nan ya bata min raina sosai wallahi. Wanda ya bata miki raina. Amma ki yi hakuri. Ki san wa yake bani haushi ma a cikin makarantar nan kuwa? A'a sai kin faɗa. Wannan awal yake kowa yake? Adam. Shi ba dan kowa ba kowa ba a cikin makarantar nan. Amma sai tunkawo da nuna faɗi ƙaryar ilimi. Amma kuma kin san me? Duk da haka yana burge ni. Yana burge ki? Laki burge ne yake gawata. Ke da kullum magana ɗaya duk lokacin da zan zo miki da maganarsa sai kin ce na burge ki. Wallahi burge ne yake. Assalamu alaikum. Kuma ai ka gaji. Ka shiga ka huta. A ba komai wallahi zai bari kai na tafi. Ka zamto mai hakuri lamarin ka ba wani mutum ba wani. Labarin makaranta. Labarin makaranta. Allah ya maka albarka. Labarin makaranta. Labarin makaranta, makaranta, makaranta. Okay, class. Last week, what is organization like? So, I have a question. What is organization like? So, banda da yaka. Kuma banda da. So, banda da. You, Sagir, stand up. What is organization like? I don't know, sir. Kaje ka ce ba ka sani. Wannan tunda na ce maka ba sani ba, ai ba sani da kawai. Get out! Ka wuce! Fita mana yi! Ka fice wa daga cikin hannu. Ba ka da dama. Labarin makaranta. Ka ta zamto riba. Kai, Jamila! Da ke da su halin menene kuke tattauna a kai? Get out! Get out! Kneel down. Fito da mu kai ka bar malamin ba rainu ba abin da kai kawai ya fito da mu ba. Da renin hankali ne malamin nan. Kawai dan ya ga ba mata shi mu bara amsa ne wallahi yake mana wannan abin da ya gara. Ni fa duk cikin makarantar nan ba wani malamin da nake jin haushi kamar wannan malamin. Ya takura ma mutane. Ai ni ba ma wannan ba. Hadim ne ke mana na shiga hanci da kudi ne. Ai dan yana ya kowa ilimi a cikin kula. Wani ilimi ya fi mu. La ilaha illa huwa kawai dan dai ba mata shi mu bara amsa ne. Amma wallahi tallahi sai na dauki mummunan mataki a kansa. Allah shi asuwa.
amarya share hawaye, share hawaye, amarya share hawaye, share hawaye, amarya share hawaye. Daga wani nan fa. Wuce ne ta taɓa Insha Allah kina gani. yayi kala Ya dace da kawai. share hawaye, amarya share hawaye. Share hawaye, Gaskiya amarya kawata. share hawaye. Ku bar kayan nan haka wannan ya isa. Don saboda idan muka biye wa wannan shago sai mu tattara kayan shagon nan gaba ɗaya mu tafi da shi mu bar kaɗai. Kwarai ƙawata maganar ki gaskiya ce. Don kuma kayan shago kowanne suna da. Amarya share hawaye. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Fatima Abdullahi wacce kuka fi sani da Anti Fatima a cikin shirin din Izza So. Muna gabatar muku samun katafaren shagon mu mai suna Alhaji Babanna Textile. Muna da leshushuka da atamfofi da shaddodi gangariya. Mun bude shagon mu da muke hada kayayyakin bebe ko buki ko suna. Za ku iya samun katafaren shagon mu a Dawakin Kudu kusa da kofar Arewa. Saboda haka babu ranmu da manomi ne kai, dan da ko ne kai, dan share-share ne kai, ko ba abu da take. Alhaji Babanna Textile ne kadai zai share mana hawaye. Muna maraba da zuwan ku. Kowa namu ne, da karamar riba aka haɓaka. Kuna iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Maza da gama da iya ba. Bala kafinta, Bala kafinta. Bala kafinta. Bala kafinta. Yau Allah lafiya? Daman biki ƴata ce ya tashi. Nace ko ka san Kima Wood Furnitures? A'a, haba ƴan mata. A nan garin waye zai ce bai san wannan ingantaccen kamfanin ba, Kima Wood Furnitures. Ai ba Dawakin Kudu gaba ɗaya ba, duk Najeriya gaba ɗaya ba inda wannan kamfanin bai waya ba. Ina tabbatar miki wannan kamfanin mai Kima Wood Furnitures. Ina da manyan injina. Ingantattu da ɗauko su ka ƙasashe da dama i kawo su ike gudanar da aikinsa daban-daban. Ai ni Bala kafinta matsayina bai kai ba, ni ma sai dai in ba arziki in ci arziki in ba arziki a inda yake. Duk iya kwarewanka a aiki a ce sun fi ka iya aiki kenan? Waye ne guda nawa nake, me nake da shi me na tara, domin injina ne da su iri daban-daban wanda suka ɗauko daga wata ƙasa ma suka kawo su. Ni ko ina daga jarin da zan yi wannan aiki. Ai zaman arziki ka tafi Kima Wood Furnitures shine zaka samu ingantaccen kaya wannan ɗan mata suke alfahari da shi, matan aure suke alfahari da shi, mazajen iyaye suke alfahari da shi. Wannan kamfani Kima Wood Furnitures zaman lafiya kwanciya. Ina gaya miki ba, domin samun gadaje da kujeru na alfarma da tebur na cin abinci ingantacce zaki abinci kwanciya hankali kana kwanci. Ina mai sanar da ku yan uwana ku tafi Kima Wood Furnitures. Wannan wuri ina nan a cikin kalmar hukumar Dawakin Kudu daidai da Hizba. Da kaje ga kamfani na Kima Wood Furnitures. Idan kuma kana bukata ka tafi Mari kusa da Education. Ina nan Education ta kalmar hukumar Dawakin Kudu. Shi ma kamfanin Kima Wood Furnitures ina nan ingantaccen kamfani ne da injina iri daban-daban da ake gudanar da wannan aiki. Idan ka zo za ka samu biyan bukata. Kuma za ku yi hurɗa da wannan bawan Allah mai gudanar da wannan harkar kamfani Alhaji Inuwa Kima. Idan kana da bukatar ga lambobin waya nan. Kada ka gamu da ɗan wala-wala. Biyo a san za ku samu biyan bukata. Na gode.
makaranta. Labarin makaranta. Juriyarka ta zamto riba da biyayya kake yi makaranta da ka zamto mai haƙuri lamarin ka kayo jinkiri. Labarin makaranta.